Saka mai gida Sambatu. Haƙiƙa uwar gida wannan haɗi ingantacce ne wanda idan kika yi shi sai dai ki ba ma wasu labari. Za ki samu totuwar rake mai tsafta ki busar da ita, sai ki haɗa da miski da kanunfari sai ki haɗa su waje ɗaya. Ki daka su, ki samu garwashin wuta kina zuba garin kaɗan a ciki kina tsuguno. Ki bar hayaƙin ya ratsa gabanki sosai, ki samu kamar minti 5. Wannan haɗin yana ƙara wa mace ɗanɗanon jima'i sosai musamman idan kika kasance mai ni'ima. Sannan abu na biyu, gyara gabanki. Ga wani sirri, shi kuma amfaninsa zai sa gabanki ya ciko, ma'ana mararki ta cika da ni'ima sosai. Sassaken ɓaure za ki samu, sannan ki samu sassaken gamji, gishirin gallo, ɗan kumaso, sai minan nas, sannan sai ki samu hanta, tattasai. Yadda ake haɗa shi ne, za ki saka hantan a kan wuta, sannan ki saka sassaken ɗan kumasi cokali ɗaya, gishirin gallo rabin cokali, ki saka tattasai, sai minan nas shi ma rabin cokali, sannan ki dafa sosai. Amma za ki iya saka kayan miya duk yadda ya kamata. Bayan ya dafu ki cinye gaba ɗaya. Wannan ma za ki yi mamakinsa idan kika haɗa shi. Sannan na uku cikin saka mai gida Sambatu, wannan haɗin ba shi da wahala amma kuma yana aiki 100%. Ki samu zogale, saiwarsa, kankana, kanunfari dukkansu ki dafa su. Bayan sun dafu sai ki tace ruwan, sannan ki samu mazarƙwaila da zuma ki saka, sannan ki mayar da su kan wuta, sannan ki bari ya dafu sai ki juye kina sha safe da yamma. Cokali 2 ko kuma ki samu lemon zaƙi kamar guda 2 ko 3 ki matse su a kofi, sai ki zuba madara fik guda 2 ki saka a firij yayi sanyi ki sha. Wannan haɗi na tabbata ingantacciya ce kuma idan kika yi ba za ki yi nadama ba. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun kowane irin abubuwa na ƙaruwa da za mu yi da zarar mun ɗaura. Mun gode matuƙa.